mu fara bidiyo akan Binance da duk wanda yake so ya fara harkan crypto online yana samun alheri, yana sa kuɗaɗensa kuma yana cira ba tare da ya samu matsala ba. To insha Allah rabbi lokaci ya da mu fara wannan darasi, dama a baya kuma ba mu samu lokaci bane kuma mun sanar, kuma insha Allah rabbi gashi nan mun cika. Insha Allah rabbi yanzu za mu fara aiki akai da duk wanda yake son ya shiga wannan harkan namu to sai ya haƙuri da naman alamar like da kuma subscribe idan sabon zuwa, in kuma ba sabon zuwa ban namu already ka daɗe a channel namu, muna roƙon ka danna mana alamar like saboda haka ne zai ba mu ƙarfin gwiwa mu dinga yawan muku uploading na bidiyo akai akan abin da ya shafi Binance. Yanzu ba za mu sake yin bidiyo akan wani application ko wani abu da ya shafi wani website ba, sai mun fahimci kowa ya gane daga satin nan zuwa satin gaba. Insha Allah za mu yi kokari muku bidiyo ko 7 ko 8 dai hakan nan zama dai yanda dai kowa zai fahimta dai ba tare da mutum ya samu matsala ba. In dai mutum ya gani insha Allah rabbi ya asaran kuɗin sa ba insha Allah rabbi. To ba tare da cika ku da surutu ba mu shiga cikin bidiyon domin mu fara aiki saboda ba na so bidiyon yayi tsawo sosai. Yau kamar yadda kuke gani zan aje muku link na Binance a kasan description na wannan bidiyon idan baka taba buɗewa ba kenan. In kuma ka taba buɗewa dama kana da shi sai dai kawai ka ji darasin mu na gaba yadda za a fara aiki a ciki sai ka gani. To kamar yadda kuke gani mu yanzu bari mu je mu nuna muku, mu muna da link din a wannan na faɗa muku zan ajiye muku link din a description. To in ka je ka taba link din, in kai da wanda baka taba buɗewa ba kenan, idan ka je ka taba link din insha Allah rabbi zai buɗe maka kamar haka. To in ya buɗe maka kamar haka kun ganin create a free account gashin ya faɗa ma ga inda zaka ciki, ba wani abu mai wahala zaka ciki a ciki ba, kawai ne zaka saka email nan ka saka passport shine kawai. Yanzu abin da zamu yi bari mu sa email din da zamu bude da shi. Yawwa kamar da kuke gani wannan shine email da zamu bude, bari mu cike sauran bayanan. Yawwa kamar da kuke gani gashi nan mun saka passport namu, sai mun taba create account. Ita kun gani wajen sa passport mutum sai ya lura sosai saboda dole ya ka saka da number da kuma wannan. In kun kula anan gashi mun saka please must kun gani be at least 8 characters with one kun gani upper case kun gani letters and one number. To suna so ka sa saboda passport irin wannan mai sauki ana saurin yin hacking nashi, amma idan ka saka da number da su wani koma da su wani alphabet to insha Allah rabbi mutum ba zai iya yin hacking na wannan naka ba. To yanzu kamar da kuke gani bari mu yi stop sai mu ƙara canza wannan, za ku ga ya nuna already ya hau. To kamar da kuke gani gashi nan mun sa kuma mu details namu, ba wani abu mai wahala bane, kana tabawa ma zai ma creating. To har yanzu suna cewa passport namu dai ba su wannan nashi ba, amma dai bari mu ƙara wani abu a gaban da shi muka ko za su karba. Yau gashi mun canza password kamar yadda kuke gani, ko in ka taba create account ko zai login in kun kula gashi nan wannan shine caption su Binance security verification na su daban yake da na Google captcha da na wannan sauran wannan shi na wannan abun. Kun ga wannan shine ake so in ka kula ga wani inuwa a nan wajen, to hoton wannan shi ake so ka sa a nan. Wannan abun za ka yi wannan shine kamar handle da za ka yi control da shi kamar yadda kuke gani. Bari ku ga mu ja kun gani sai ka tabbatar ya zo santan abun sannan sai ka saki. To wannan shine Google verification nasu, already kana taba zai yi wannan, zai ce ya tura maka sako a cikin email din. To kai zaka je ka dauko wannan verification code din kamar yadda kuke gani gashi nan ma sun turo mana. Bari mu dauka mu ga menene verification code din 581921 581921 saboda su tabbatar da cewa wannan in naka ne. Wannan dalilin yasa za su turo maka wannan verification a cikin Gmail naka kenan insha Allah. To yawa kamar yadda kuke gani to gashi nan abin da zai bude maka nan a gaba kenan. Kun gani wannan duk bayanai ne, wani deposit and start trading, buy crypto with credit card, buy coin with pay waye. To abin da zaka yi shine ko saka ka taba go to dashboard wannan, idan ka taba shi kamar haka. Yau to kun ga wannan already gashi nan already mun riga mun bude wallet na Binance already mun riga da mun bude, saura mu sai da kuma wasu abubuwa da dama.
kamar ku ne wannan kana buɗe dama abin da ya faru na maka kenan security verification, saboda wannan hanyar shine wanda zai tsare ma account naka insha Allah rabbi. Abu na farko da zaka shine phone verification. Wannan na farkon shi zaka fara tabawa. In ka taba ga nan enter phone number an kula gashi nan a nan wajen, sai ka zo in kula ba logon kasan mu bane a wajen, sai ka zo ka taba wajen. Idan ka taba sai ka rubuta Nigeria, kana fara rubuta ma zai fito ma, ko kuma yawa kun gani gashi nan na kasan mu, tunda mu yanzu a Nigeria muke. Ya dauke, bari mu sa, kuma muna sawa zai yi searching, yana dan yin searching ma kawai zai fito. In kuma ka ga bai ma wannan ba, haka da kawai NGN ma ka rubuta, yawwa kun gani a to sai ka saka phone number ka anan a gaban wajen nan wajen phone number ka aka sa a wajen nan, amma ba ka sa 0 farkon ba, za ka tsallake shi, sai ka yi kokari ka saka number ka wanda za ka buɗe abin da shi kenan. Kuma duk wannan inda duk line da ka buɗe Binance da shi sim ɗin, to gaskiya kar kai wasa da sim ɗin, saboda duk login ɗin da za ka yi inda ka bari sim ɗin ya ɓata, to gaskiya kafin account naka ya dawo in sai an dan wasu abubuwa sannan ya dawo, saboda kar ka bari sim ɗin ya ɓata. To yana kun gani in ka saka number kamar haka nan, za ka zo ka taɓa wannan send code wannan, sai in ka taɓa shi to automatic za su turo maka da yau kun gani send SMS, kun gani success, za su turo maka yanzu a saman nan, za su turo ma in a cikin wayan yake, in ma a cikin wani waya yake za su turo maka. Idan suka turo ma sai ka saka number anan, to nan ma mai ka taba send code wannan, shi kuma a cikin Gmail ne, wani Gmail verification code a cikin Gmail din shi kuma shi ma bari mu taba ku ga, to shi ma za ku ga sun turo a cikin. Suka turo duka sai ka je ka dauko, in ka je ka dauko sai ka zo ka sassaka, in ka saka ne ka taba submit wannan. To bari mu dauko namu sai mu sa mu ci gaba da bidiyon. Yau kamar yadda gashi nan mun saka namu, to da ke yanayin network wajen da muke ne yana dan matsala, amma ga kana sawa ma za ka gano wajen submit wannan ya fara searching, yana yi kawai za ka kawai ya nuna ma ko ka yi verification na phone number. Duk lokacin da za ka yi login inda ka yi logout, inda za ka yi login, to dole sai ka yi sake irin wannan verification, saboda hakan da zai sa duk wani haka ba zai iya yin hacking na account naka ba, saboda ba shi da sim ɗinka a wajensa. Sannan kuma Gmail in ma ya samu ya kwace Gmail naka, sannan ka buɗe wannan abu da shi, to ba shi bari sai ya kwace number wayanka ba. In kuma ya yi kokari ma ya samu ya hau account naka, to za ka sani da wuri, saboda Google za su sanar da kai kafin nan kuma za ka ankare tunda sim naka yana hannunka, za ka sani da za ka dawo da shi. To wannan shine yadda ake buɗe Binance. To insha Allah rabbi a gobe kuma in Allah ya yarda za mu yi kokari muku bidiyo akan da za a yi verification. Wannan verification na farko kenan. Akwai verification da za ka yi na BBN wanda za a yi verifying naka mai gaba ɗaya. Aka verifying naka kuma insha Allah rabbi shikenan sai kuma a fara sa kuɗi. To insha Allah rabbi gobe za mu yi bidiyo akai. Yanzu ba na so bidiyon yayi tsawo sosai, kamar na faɗa muku dai mun network na mai da matsala ne, kun ga da mun yi refresh page ya dawo da mu baya. To nan kamar na faɗa muku nan zaka zaɓi Najeriya ka safan nan manka, bayan ka safan nan manka ka taɓa wannan sending code za su turo maka a cikin line sim ɗin, na ga yana irga sakanni, sai ka ɗauko number ka sashi anan, in ka ce ka sake taɓa wannan shi ma sending code za a turo maka a Gmail, sai ka je ka ɗauko code ɗin shi ma ka sa anan, za ka submit ɗin nan yayi rolling zai shiga da kai cikin Binance. To daga nan bayan ya shiga da kai kuma already ya zama kana da account kenan a cikin Binance insha Allah rabbi. To bana son cika ku surutun Allah da gobe za mu yi kokari kuma insha Allah mu yi uploading akan inda muka tsaya Allah sai da wanda bai gane wani abu zai iya magana a comment ko kuma a description na wannan video